Inna lillahi, shahararren mawaƙin nan Ado Gwanja ya jaza wa kansa zagi, inda wato yanzu haka malamai suka fara yi masa martani akan wata magana da yi wadda bata dace ba, na cewa wai saƙon mawaƙa ya fi isa akan wato saƙon malamai idan sun yi magana. Masu sauraron mu gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da muke dauke da shi a halin yanzu akan mawakin Ado Gwanja da ya wani kalami wanda yake cin fuska akan wato malamai. Amma kafin nan da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna kararrawa. Domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaran mu da bidiyon mu akwai shi da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Wato fitaccen mawaƙin nan wato na nanaye wato Ado Gwanja wanda ka fi sani wanda ya ƙaurin suna wajen yi wa mata waƙa. Ya yi wani kalami wanda ya zama cin fuska ga malamai ga baki ɗayansu na addinin musulunci. Ado Gwanjan ya yi wannan furici ne a wata tattaunawa da aka yi da shi yayin da wato wasu 'yan jarida suke hira da shi, inda yake cewa wato wai saƙonsu su mawaƙa idan suka yi magana ya fi shiga kunnen mutane akan wato malamai su yi magana. Wannan ce ta sanya malamai da dama suka fara masa martani a dangane da wannan kalami nasa, wanda kalami ne bai cancanci ya yi shi ba. Mun sani dai cewa malaman addinin musulunci suna da kima sosai a idan dukkan wani musulmi. Haka zalika malamai su ne wanda wato aka ce su ne magada annabawa, haka hadisi ya faɗa. Wato saboda haka ake girmama su, dukkan wani abu da ya shafe su to abu ne muhimmi. Domin kuwa innahum warasatul anbiya, domin su magada annabawa ne. Kuma malamai kamar yadda muka sani su ne waɗanda za su karantar da mutum ya fuskanci mai addini yake nufi. Haka zalika su za su karantar da kai, su gaya maka me Allah ya faɗa, me ya hana, kuma me ya umarni a yi. Haka zalika malamai su ne waɗanda wato addinin musulunci wato ya bari, su ne za su karantar su tunatar wajen amfani da ayar alkur'ani mai girma da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen wa'azantar da mutane. Kuma haka zalika mun sani cewa idan magana ake ta tunasarwa wato wa'azi shine gaba wato a kunnen dukkan wani musulmi. Amma sai gashi Ado Gwanja ya ce idan suka yi magana wadda ta danganci saƙo zuwa ga al'umma na tunatarwa a waƙoƙinsu wato saƙon ya fi shiga kunnen al'umma fiye da yadda wato malamai za su zauna su yi wa'azi ya shiga kunnen al'umma. Ya ce idan suka saka a saƙonsa a waƙa ya fi shiga kunnen al'umma kan wato malamai su yi wa'azi. Wannan ne ya sanya wasu suke ganin cewar wannan furici na Ado Gwanjan cin fuska ne ƙarara ga malamai. Bai kamata ya faɗa haka ba. Kamata ya yi ma idan wato yana nufin cewar al'ummar mu yanzu sun fi sauraron waka akan sauraron wa'azi, to kamata ya yi maganar yanda za a fuskanta, ba ya magana wadda za ta yi nuni da cewar cin fuska ga malamai bane ba. Mun sani cewa dai al'umma yanzu suna sauraron waƙoƙi sosai, wato wani zaka samu wayarsa cike take fal da wato waƙoƙi na masu wato waƙar nanaye waɗanda suke ba ɗaya ba ba biyu ba, irin su Nura M Inuwa, M Sharif, Hamisu Bureka da shi Ado Gwanjan da dai sauransu. Amma sai ka caje ka ga baka ga wa'azi guda ɗaya a cikin wayarsa ba, kuma wannan babban abin takaici ne. Idan haka Ado Gwanjan yake nufi to ya kamata ya fito da maganar yanda za a gane, ba ya maganar wato yanda za ta saba da yanda yake nufi ba, domin abin da ya faɗa ƙarara cin fuska ne ga wato malamai. Idan haka yake nufi wannan misalin da muka kawo to ba haka ya kamata ya faɗa ba, kamata ya fito da maganar yanda wato ba zai sabawa wato tunanin kowa ba. Amma wannan magana ta sade babu shakka ƙarara wato cin fuska ne ga malamai. Ya kamata Ado Gwanja duba da wato wannan furici nasa da ya mutsa hazo ya fito ya zo ya janya kalamansa akan wannan magana da ya yi, domin kuwa cin fuska ne ƙarara ga malamai.
Masu sauraron mu shi me za ku ce a dangane da wannan rahoto inda kuka ji Ado Gwanja malamai sun fara masa martani a dangane da wannan magana da yi na cewa wato idan suka yi magana ya fi akan malamai su yi magana, wato sakon su ya fi isa kunnan al'umma akan na malamai idan sun yi wa'azi. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta mu mai kawo muku labarai da dumin su, ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku da na kararrawa. Mun gode.